halak ya zo ma ko ɗan kaɗan rike shi saka dana. Guri ko son zuciya ka daina ka kira halak ya zo ma ko ɗan kaɗan rike shi saka dana. Sana'a na rike waka ta zam alkhairi, ku bar mamaki wata kusa na asari. Batun bambanci ko bar shi babu a tsari, mun zamto ɗaya ne ku zo miyo labari. Kula kun ba mu bar ku mun zama sori, kun yo dai hidima gare ku za mu faɗo kairi. Sabo yau zan kai gare ku gana hanya, kula bai zarce mutan gari kai jigiya. Sauki in na taya a yi min haka da niyya, ka gane halin mutum akwai ban cigiya. Mine ne zai hane mu haɗe kan mu masoya, mu zo mu yi zama a guda don mu saba. So aka so nufin ga soyayi riba, mun zamto igiyar ruwa na samu ba a yi ba. Gizo ne asalin tida da kunji ku duba, mai dogon hannu ya yi barna ya saba. Wurin da ka sawa ranka cika shi da riba, ka samo ci gaba cikinsa kai tasiri. Shugaban mu ma'auni shine ai da daga mu mun cire tsammani, sai ku bar surutu akan hakan nai nuni. Ku zo mu je dan wata rana za a ga manuni, ka sha wuya gunne ma ka samu sai kai murna. Zama fa da dangi ashe ya so an saba, kayolan kuka su share rai bai so ba. Abinda suke so kayo ka bar yin dabba, ka sanyo latsuwa a ranka babban riba. Ka samo kalfo gida ka samo nasaba, iyayen ka su daure dan marar kai musu kairi. Suna na yi sanarwa, yan wai bani ni Yusuf na yi zowa. Bayanin zuciya harshe ya kan yi fitarwa, inda har ya faɗa kunne fa zai gamsarwa. Da an ja ɗauka mutan gari da sanarwa, ya kan basu duniya ta kan